ina da wayewa sosai da sanin ya kamata, sai dai ban bari wayewa ta shiga hurumin koyarwar addini na. Ashe bin umarnin mahaifina zai iya zama laifi a gare ki? Wallahi duk abin da zaki min kyale ki zan iya kyale ki, amma baki isa ki rena min iyaye ina ji ina gani ba. Ai an banda abin Fahad, Mubarak ba kanne bane a gurin shi. Ke baki da hankali ne? Lallai Rabi ba shi da kirki wallahi. Gaskiya ba abokin kirki bane. Za ka dinga furta irin waɗannan kalamai a kanta. Bai kamata ba, ban ji daɗi ba. Ni fa kullum bana hangen abin da yaron nan yake da shi abin hannunsa. Bana yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sani baba. Malam. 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 Saboda ya aure ta, shikenan sai tunanin zai tsasa ta da yake so. Haka ake yi. Will you shut up? Ni zaka kalla ka ga gidanku? Me gidan naku? Gidan da ilimi karanci. Jahilci yayi yawa, dole a tsinci haka. With due respect, engineer, what you are saying is bullshit. You are shouting at me. Ni kake wa ihu. Ya za ka yanke hukunci cikin fushi? Dan boko ne shi sosai kuma dan gayi. Yanzu kaga shi babanka da ya ga bokon zai wahalar da shi sai ya kama kasuwa. Inna lillahi, haba Alhaji, dan Allah ka yi haƙuri, karfa abin ne ya zo ya jagule gaba ɗaya. Da ce na bin maganganun ki umma da kike faɗa mu, kowa ya ka kuɗi na amsa. Da ƙarshe na san sai dai in wulakanta. Umma ki haƙuri, baba ka gafarce ni. Da na san haka ne da ban kula shi ba. Ba a kanku muka fara auren zumunci ba, kuma insha Allahu ku dinnan dai ba za ku zamanto silar auren zumunci ya zo ƙarshe a cikin zuri'ar mu ba. Masha Allah, shikenan abu ya zo a daidai. Ai ba yi maganar a zo daga baya maganar aure ba, a nan za a yi ta ƙare. Mu ne dai tsakaninmu iyayen amarya, mu ne iyayen ango. Ta samu kare. Ka sani cewar relationship ɗin nan was established tun muna yara 'yan ƙanana ba mu san kanmu. Kada fa mu bari yara ƙanana yanzu zo su farraka mu ba. Ai tun lokacin da aka ɗaura aurenku, ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, sannan kuma iliminki ya tashi daga. My friend, get out. Get out! Wallahi irin wa'annan yan aikin ku. Irin su ne suke zama husband snatchers. Oh please, cut that crap. Mace mai ilimi da kuma wayewa ce a nan kake gani. Ko babana ba shi da iko a kaina. Kaga ni a gurina da namiji da mace duk ɗaya suke, babu wani bambanci. Ka sani ni kuma ba zan hana yaro ya ɗau duk matakin da ya ga dama akan yarka ba. Gaskiya ka faɗa, ban wuce secondary school ba. Ka gaya mun, ka fi ni arziki, ka gaya mun, ka fi ni sutura, ka gaya mun, ka fi ni zaman lafiya. Me a ciki? London ɗin da an yi magana ƙarya ku ƙurewa London. A London ɗin a gidana kuke zama.